Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuburfe. Yan wa ina so a yi fartajen bidiyon ga a yi lakin ɗin shi, hakan yana sa da bidiyo muka azo za ka yi sauran ganin shi. Akwai wani kuburfe da hukumar Nijar ta aza a cikin sauran karce a cikin Yame. Don ku saurara karcen su ne kamar haka. Akwai Nyame Demil, akwai Kubun Tafa, to wannan karcen ni gaskiya ba san wannan karcen ba. Sannan akwai Basura, akwai Tallage, akwai Peyiba da kuma Arifor. Kenan wanda ya ji an ce in kunne ya jiya jiki ya tsira. Ina so 'yan Niger mu zama vigilant. Idan gwamnati ta aza doka irin wannan to mu bi ka'idodinta. Sannan magana ta biyu, idan baka san mutum ba, kada ka yarda kai mai masauki a irin waɗannan rananakin. Ranar da aka wadi aka ce akwai kuburfe, mutum ya ga bai ga inda zai yi bai je wurin ka da Allah ina so in kaza sai da su kada ka yarda. Shago ne gare ka ko gida ne, kada ka yarda ka sauke mutumin da baka san shi ba, baka san mutanen shi ba, baka san wani nashi ba. Idan an ga ce kuburfe haka, kenan wanda an mar shi gaskiya bai da wurin shiga. Dan haka kenan ya kamata mu zama vigilant. Mu tanyi hukumomi mu ma mu san sojoji, kuma in baka da aikin komi aka ce a partir de 22h cikin waɗannan kartuka da kun ka ji na zana 22h za a fara kuburfe cikin su. 22h karcen kuma in ƙara zana muku su ne kamar haka: Nyame Demil, Kubun Tafa, Basura, Tallage, Peyiba da Arifor. Kenan mu kiyaye, in kunne ya jiya an ce jiki ya tsira. Wanda ya jiya ya gaya ma wanda bai jiya ba. Mu yi kokari mu tanyi hukumomin nan aikin da suke. Wannan aikin suna yin shi ne saboda mu kwana lahiya mu tashi lahiya. Kada mu gaza su kuburfe saboda su takura muna. Da kaji irin wannan an yi ne saboda a yi ne ya ji kwa. Kenan marci gaskiya in shigo bai da wurin da kai kana da gidan da aka zo a fanta. Kenan da lokacin vendezar ya yi tun 20 ina taran kai kokari ka gwame gidanka ya buya saboda wannan a kiyaye. Salamu alaikum.